Jama'a na wunin mu na gajiya. Gaskiya yau shawara na irin fasinjojin da ku zo na mota ba ku san maganar da za ku na yi ba. Bawan Allah nan mun shiga mota. Yanzu ne barayi sun sake mu. Tun da mun shiga mota bawan Allah nan sai magana da ya buwa cewa yana da kudi sai ya dauka waya. Miliyan 3 ce da na ce ka kamun dole ka tura mun na jiran ka. Sai saka dauka waya 500 din nan da na gaya maka magana dole ka tura mun kudin na jira Allah. Na ga Allah zan gaya maka. Sai na ta magana a'a ina tare da wancan kudin daga banki ne na kama hanya ina hanya zan ji Bauchi yanzu. Muna tafiya sha akwai barawa a cikin mota. Barawa ya ce wai yana jin fitsari muna soka kawai sa mana bindiga a kai. Mu kuma ba kudin ne da mu ba ni gaba daya manira da rubuna a jikina. In kun shiga cikin mota kuna sana abin da za ku ninga na fadawa. Baka san wani na zo na kusa da kai ba. Ko wanda ya zo na cikin mota ana ta zagin sojoji ana ta zagin sojoji ana ta zagin sojoji. Ashe wanda na zo na kusa da shi soja ne. An ji an soka mun kai kawai kusa da barikin soja. Sai soja ya sokar da shi a bakanya ga ma sojoji wai wannan na zagin soja a ci aspiri da ko. An zo na mun bar wancan a guri ana cin durin washe a gurin. Shi wannan kuma ya sa barayi sun zo barawo ya sai da motar mu an cici durin wama cikin motar. Gaba da ba mu san up ba mu san down ba. In kun zo na mota ku ringa sani hiran da za ku na yi. Mutanen suna shan wahala ba baka san wani ya zo na ba mota ne hada ku dole saka hira ne. Ni na shiga motar na sa a yafi sakon na har in sabon ma san wani ka ba don baran ganka gobe ba. Haba sai ku ringa sa mutane a cikin matsala. Yanzu gashi ya sa dan da rubu na an karba ban san ya zan yin tafi cikin gida ba shine na zo ne driver ya gama ya zo ba ni canjin tafi gida in tafi gida na rasa inda zai samu kudin mashin in tafi gida don bro ba shege 300 miliyan 5 gashi na sa mu a cikin matsala kowa baya da kudin mashin da zai tafi gida iska kawai wallahi ku zo na mota ku sa abin da za ku na fada.